magana ta gaskiya guda ɗaya kuma shine wannan labari da kake gani yana yawo a kafafen sadarwa na zamani wanda wata jarida ta ɗauka take yaɗawa. Ƙarya ne, babu ƙanshin gaskiya ko kaɗan a cikinsa. Wannan wani abu ne wanda waɗansu daga cikinmu wanda suke ikirarin 'yan cikinmu ne suke biyan kafafen yada labarai domin a yada, domin hakan ta sa shi mai girma gwamnan jihar Kano ya zama na an ɗauke hankalinsa daga yi wa al'ummar jihar Kano aiki, ya koma ba wani zance da yake sai harka ta siyasa. Saboda haka wannan magana ga baki ɗayanta tun daga farkon ta har ƙarshen ta ƙarya ce, babu ƙanshin gaskiya ko kaɗan a cikin ta. Mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf yana biyayya, yana kuma girmama mai gidansa jagoranmu na jam'iyyar NNPP kuma a tafiyar mu ta Kwankwasiya, wato injiniya sanata Rabi Musa Kwankwaso, kuma wannan girmamawar za ta ci gaba tun daga yanzu har zuwa lokacin da Allah zai karɓi rayukanmu. Saboda haka babu wani ƙanshin gaskiya a cikin wannan maganar, wanda ko shekaran jiya Juma'a mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf yana Abuja kuma yana gidan sanata Rabi Musa Kwankwaso, kuma suna tare da sanata Rabi Musa Kwankwaso har wajen karfe 3 na dare, wanda wannan shine zai tabbatar maka da cewa duk waɗannan maganganun da ake sa abubuwa da suke tafiya ba daidai ba tsakanin su gabaki ɗaya ƙarya ne. To amma misali hakan ba shi da baka gani watakila yana da alaka da rikicin cikin gida da bai jam'iyyar, kamar yadda nake gaya ma jam'iyyar APC, jam'iyyar Kwankwasiya a yanzu haka, kamar yadda nake gaya maka jam'iyyar APC ta ƙasa su ne suke yin duk irin waɗannan abubuwan, suke shigowa mu cikin mutanen mu, suke musu alƙawarurruka kala-kala, suke kuma sponsoring ire-iren waɗannan rigingimu domin kawai burin su kar jihar Kano ta zauna lafiya, kar gwamna Abba Kabir Yusuf ya zauna kalau, ya tsaya ya ta biye musu a ta rigingimu, ya su ɗauke hankalinsa ya dewane wa al'ummar jihar Kano aiki. Baka ganin cewar watakila yanda ake ganin cewar a jiya an ga honorable Aliyu Sani Madaki ya ajiye tsarin Kwankwasiya, ga kuma Alhassan shi ma ya ajiye wannan tsarin Kwankwasiya dinnan, baka gani yana daga cikin abin da ake gani kamar an fara jin zare tsakanin shi gwamna da kuma mai gidansa Kwankwaso? To in ka ce Aliyu Sani Madaki ya ajiye hula ko kuma Kabiru Rum ya ajiye jar hula, ka ɗauki wannan a matsayin shaida ko kuma hujjar da za ta sa akwai matsala tsakanin sanata Rabi Musa Kwankwaso da shi gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf. Waye Aliyu Sani Madaki gini a gurin gwamna Abba Kabir Yusuf? Waye Kabir Alhassan a gurin sanata a gurin injiniya Abba Kabir Yusuf? Ba su da wata alaka da shi ta kusa ko ta ƙarshe da har zaka iya cewa ai idan suka yi abu da yawunsa suka yi, ko kuma da shi ya saka su, ko kuma wata alama ce da zai nuna cewa yana goyon bayan su. Ba ruwansa da tsarin su, wannan abin da suka yi sun dauka ne a karan kashin kansu, kuma su suka san dalilin su na yin wannan abubuwan. Saboda haka wannan dalili ba zai sa a dogara da cewa wai wannan abin da suka yi shine akwai matsala tsakanin shi jagora sanata Rabi Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf.